Laddie, Laddie, Laddie. Na'am, Malam Gani. Dama kan maganar yaran nan ne. Mun yi magana da ɗan uwana akan maganar haɗin zumuncin. Na samu labarin maganan. To mun yi zama kuma mun yanke hukunci. To, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin. Kawo min abinci. To, barin kawo maka yanzu nan. Barkanka da dawowa. Yawwa, sannu da aikin gida. Malam, yau ma tuwon za a kuma yi. Haba malam, Allah bai hana ka abinda za a ci shinkafa ba. Kin ga bara ki ci baki bashi. Marsa godiyan Allah. Masaran ma ai arziki ne. Haka dai kace. Ni ban ga abun arziki a jikin masara ba. Wani na neman ta ma bai samu ba. Ni ban ga mijin da da a ce masara ta gagare shi ba. Sai dai malalaci. Ai ku ba ku da hankali ne. Inda kin san abin da kike yi da baki wannan furcen ba. Malam, ai zancen gaskiya ne. Ku kuma ba kwa san shi. Amma duk wanda yayi nagari dan kai shi. Me kike nufi? Kwa bar mu da tuwo, ku je ku ci abin da ranku yake so. Mata kenan. Kai yaron nan so. To. Shin ganin gidan ka kira mun zalai. Kai ne ka aiko a kira ni? Dama alƙawarin zuciyata na zo na cika. Ban gane ba. Ni an yi min miji sai an jima. Lalle wannan yarinya ta ce wani abu. Zan ga uban da ya ɗaure mata gindi a garin nan. Inna. Wai me yasa mutanen garin nan suna da shegen ƙananan magana? Ki duba yadda Alhaji Bala yake a garin nan, wajen kyautatawa mutane, amma yanzu dan bai da shi sai zaginsa ake yi. Ai mutane, ba mai iya musu sai Allah. Inda har yanzu yana aiki, da ba zai bar ka haka ba, sai ya sama maka aiki. Mun taɓa maganar nan da shi, ya ce zai amshi takardar makaranta ta, ya nema min aiki. Wannan gwamnatin ba mu san da me ta zo ba. Haka ne, duk waɗanda suka yi musu wahala sai su watsar da su, sai su ɗebo ‘ya’yansu su sa. In dai haka ne, ai gara gwamnatin baya. Ai mun yi kuskuren zaben shi, bara mu ƙara akan wani ɗan siyasan ba. Allah dai kawai ya rufa asiri. Ai dai mu gani in tusa za ta hura wuta. Kuma ba abin da za su yi masa, wanda suka fi shi ma ba a tafiya da su. Kina sanar da shawaran da na baki, hakan fa kawai shi ne mafita. Amma kina ganin idan na yi hakan zai ringa so na? Shi ya fi komai sauki.
Allah ya sa domin tsoro na tunda yazo bai mun wata magana soyayya ba sai ne wata daban. Ke zaki jawo hankalin sai karkata gare ki. Haka ne kan. Barka da aiki. Me ya kawo ki? Baki mun waya ba. Na kira wayar taka tana kashe. Haka ne. Na sa ta a caji. Ina wuni? Lafiya. Wannan zuwa na bazata? Ai sai ku sa an samu matsala a wajen aiki. Mun zo biki a bayan layin nan ne shine muka biyo ta nan. Amma yanzu bari mu tafi. Kai baba, ina ka samu waɗannan ƴan matan? Wallahi farar ƴar uwata ce. Kai wallahi baba fata mun. Gaskiya ne, ya kamata ka je ka kaddamar da kanka. Kai baba barin iya ba sai daga mun hanya.